فلمان سنة ثانية كف لليك وديزر تنبادي عشي وقوم نراراني باكين حفليني سكتش قوكو كف لليك تاني توليني جاركو بانجيجي عدلا قوم مسوكيكا والله حول ودا كف كف to mutane wanda Allah ya sanya yana da wani abu waye bando mutane sun shigo nan cikin cikin Niger wanda daga wata kasa dai ga su kai ne su dai yan kasa ne Niger ta tauri ce ne suka balle kike gari 10 ne barki ke na gari 10 Suleiman wanga mutun ya haye miliyan nawa kam wallahi hauli to lalle mu da kanmu mu ma mu bi su da hada mata eh haf mata da yawa ma to ikwa Allah chau kai ubangiji to Allah ya kawo mu sauki ba ɗan Niger bane ba ina ga ha chau hauli bare kule bane ba ga wata mota ce za ta dauko su tabarakallah dai za a jiya wannan ko ai rusul da ne da kisa bare kule bane ba an ga bakin habire ne daga wata can kasa babu dadi ne yau nan ma ba su san ba ta shege haraka ta nan mu ma bakin dadi ba muke yi to amma ta so ku kawo taimakon ku ka abin da za a kaf mani ko sai ka ci shi ba da ana ga kiran radio kasa sake tun daga garin da suke yau ita maka a ba su wuri da abinci to sai zamana yana ta su can kasa su babu dadi ne yaki yaki a can kasa su yaki yaki haka nan nan babu wani tsoho nan duka uwayen an kashe su na su babu wani tsoho yaren ko duka yaren to ba miliyan guda ba ne miliyan guda wanka sai wajen miliyan 10 ma ikon Allah iska ko yi shi da raba ya su dai kowa tana iya kasance mai ga haka na gizo ita samu taimako har ture yau tai ta samu za a ba su taimako ha wani can ma da ina ji da wani ba ni cajin salula ne saboda a samu kira dan kabo a hudi cikin hadin yanayin da suke ka ji dai kaska kai ba ki ba ni kake gare ba wani kamata a ce a kaskira ne mai kamo ki ta a samu shi da na ga da ba duk abin da ke da kai wanda za a ba su taimako dan kabo